Assalamu alaikum jama'a, ina fata alheri da fatan an lafiya. To ya abubuwa ya kokari kuma kwana biyu an je mu shirya ne bidiyo da in haka nan game da abubuwa da sun yi oba kuma babu wasu tambaya wanda ya kamata a ce an yi bidiyo a kai shi wannan lokacin kake samun yanzu bidiyo da ana yi. To a gurguje dai zan yi bidiyo haka nan domin zan wuce sauri su da cikin wani aiki haka. Amma a yi subscribe ɗin channel ɗin tamu mai suna SM Official ko kuma in ce MS Official. Ko ana iya subscribe ɗin a yi share sannan a like insha Allah, sannan a yi tambayoyi a ƙasar komantar haka zai ba mu damar mu samu ƙarin wani bidiyo ke. Haka kamar yadda wani ya yi tambayar shi akan yadda zai shigo da purity akan matsala haka wanda ke zuwa aka yi wayan kasa Android kamar haka insha Allah. Ko a gurguje sai mu shiga cikin bidiyo kan masu na cikin bidiyo. Ok, kamar yanzu misali da farko abin da ya kamata ka yi, idan ka duba ga aro na nan wannan wanda muke yawo da shi, za ka tafi da shi a nan hannunka sama na dama. Idan ka duba sama ga inda aro na ne inda ba da alamar bula, to nan za ka danna haka. Asalin shi idan ya buɗe ma za ka same shi hakan nan. Idan ka zo nan kasan SL ɗinka nan inda kawai aro na yana yawo gashi nan yana yawo. Kun ga yadda ya zo babu wani abu, to zai zo ma asalin shi haka. To amma yana da kyau sai ka jawo shi ka je sama can sama can da haka can sama. Idan ka je can sama hakan nan sai ka taɓa shi, kaga yanzu ya bada hakan nan yanzu. To wannan shi ne zai baka wata damar mai mu zo akai mu yi bayani akan amfanin taɓa wannan shi wato ainihin wannan ke. Yawwa yanzu sai ka zo nan off gashi nan za ka shiga kamar haka. To yanzu ga mun shiga off ya nuna mu aka ce mu kirga daga sama midi 1 2 3 kira. Idan muka duba wanga na biyar shine za mu shiga gashi nan. Idan ka duba message plugin sai ka danna shi kamar haka. Jira shi yanzu domin sai ya yi explorer sai ya loda mutum. Jira shi ya ok. Yauwa gashi kamar ya bude haka. To kana son ka ga purity, ka ɗauko purity ko explorer ko shi sai ka zo nan. Idan kuka duba za ku ga inda aro na nan yake sai ka danna haka su da haka inda ya baka. To sai ka jawo aro ɗinka ka zo na haka. Za ka ga inda naka ba da alama post gashi nan, post gashi nan ko post day travel gashi nan. Sai ka shiga sai ka zo ina ne purity kin kai sai ka shiga cikin file ɗinka mai sunan D. A Ingilishi za ka ce D, a Faransai za ka ce D. To ban sanya abin zai kasance ba daga shi nan dai. Sai ka shiga sai ka taɓa shi. Ok, afuwa za ka shiga cikin C nake son cewa. Yauwa idan ka shiga cikin C yanzu gashi ya bada program file. Sai ka shiga cikin program file haka. Sai ka dawo ƙasa ina file ɗinka na purity kenan. Idan ka duba nan sama gashi nan wannan wanda zan taɓa, kun ga asalin file ɗinmu ne na purity yanzu. To amma ba shi bane za mu ɗauka mu amfani da shi ba. Asalin wannan file gashi nan wanda ko gana taɓa yanzu shine logs kenan, shine za ku ɗauka ku amfani da shi. To amma asalin external purity kin akwai asalin shi. Idan kai external kin haka zai baka wannan file kin shi kadai. Sai in ka shiga cikin shi ma ka yi external kin ka ƙara wani external kin daban sannan ya baka wannan. za mu zo shi a kan shi da bayani. Sai ka zo kai OK. Idan kuka duba gashi nan wanda ya bada masara gashi ya zo kenan. Sai ka zo anan sama, bari in ja wannan. Sai ka zo anan sama kai sai ka danna haka. Yawwa idan ka danna shi haka yanzu ya tafi research. Mu jiraye shi anan za ku ga ya tafi. Ok, yanzu gashi nan kun wannan ya motsa.
idan kuka duba kun ga duk komai da komai nashi ya ɗauke a nan wurin, babu komai. Yanzu ga wannan dogon rubutun yana motsa kana ganin shi. Okay? Akwai ba su ne ko bidiyo kin za ta wuce ko kuma ta yi kaɗan nan da ban dai sani ba. Ok, yauwa. To kamar haka kai idan ya zo ma kamar nan idan kuka duba a faransai mu muna cewa error ya bada ko, to a ingilishi ban san me za a karanta abin ba. Za ga ya baka dai anan sama ko ya baka ba zai yi ba. Ba kowa bane yake ba zai yi, amma zai baka ba zai yi ba. To idan zai baka ba zai yi kenan ba, to akwai yanda ake yi, za mu yi bayani a kai a ciki. To a ce a kaddara a nan wurin ya baka yayi, idan ya baka yayi za ka hito sai ka zo nan, to sai ka yi haka nan kai cancel. To sai kake so ka gan shi, ka sa mai passport ɗin shi ka buɗe shi baka asalin purity, sai ka zo nan message plugin wannan sai ka shiga, sai ka jawo ƙasa. Idan kuka duba daga nan 1 2 3 install, sai ka shiga install. Sai ka shigo cikin afuwa, sai ka shigo cikin install kamar haka. Afuwa to ya haka, sai ka shigo cikin install kamar haka. To a'a kun gane ba, yauwa sai ka shigo cikin install kamar haka kenan. Sai ka shigo cikin inda aka sa general, sai ka shiga, sai ka zo BST gashi nan, sai ka shiga. To purity kinka idan ya yi installing za ka gan shi, idan ya baka can yayi za ka gan shi a nan. To yanzu kamar misali mu kaddara ga purity yayi na haka, to amma ni zai bada ya buɗe saboda na riga da na sa passport kin shi na buɗe shi. Kai idan ka zo ka buɗe shi ba zai baka bara in nuna muku gani. Kamar misali haka yadda na ɗauko shi yanzu, bara ya zo. To ainihin haka ba kai tsaye zai kawo maka ainihin haka ba, a'a zai baka asalin passport kin da zaka sa mai ka buɗe shi ya baka haka ɗin. Kun gane? Afuwa bari in maido shi. Ok, yawwa. To kamar haka ba zai baka hakan nan ba. Ai yanzu gashi nan wuraren a misali ya bamu purity normal ko? To kai naka ba zai baka haka ba. Zai baka ya zo ma a wata kular daban, wata kala zai zo ma a daban. Zai baka gidaje farare, ƙasa yana da guda 6 ne, sama yana da guda 6 na manta. To zai baka su. Ainihin asalin buɗe wannan wurin kenan. Misali in rufe shi haka. To idan yana rufe hakan nan haka, babu inda zan zauwa nan in koma in shiga cikin kan asalin kwamfutan in ce zan ɗauko passport kin shi. Dole ne sai na zo nan kenan. Kun ga amfanin abin da ya sa na ce ka zo nan? Sai ka danna haka, sai ya baka nan. Sai ka zo nan inda aka sa FL kin nan 20, sai ka danna haka. Ka ga hito ma asalin kwamfuta. Sai ka dawo
sai ka zo nan sai ka hito normal baka da wani matsala, sai ka zo cikin falikin shi mai suna wannan low security ko kuma in ce low security, sai ka shiga haka. Idan ka shigo hakan nan sai ka ƙara shiga haka na sama, sai ka ƙara tafiya dai. To abin da ake so nan daman passport kin da ake so, kun ga wannan baki gashi nan wannan wanda aro na yake sama, shi za ka danna sau biyu kawai hakan nan sai ya shiga. Bara ku ji idan na danna shi za ku ja shiga ya fara. Oke yawwa, asalin passport kin da za ka ɗauka kenan wannan shi ne wannan passport ɗin shi za ka rage rikewa kamar haka ka ɗiba yau sai da zama sai in je na sofa haka ina zauwa haka ko sai in gargada inda nake son in sa shi kamar mataki da nake son in sa shi kawai sai in gargada sai in ɗora shi kuma babu wata da ɗora shi kawai ina ɗora shi idan na ƙare sai ɗora sa kamar haka